Me sunanka? Hamza sunana. Me sunanka? Hamza. Ina kake zama? Ni Marere nake. Mabiyo kake zama? Ai. Me sana'anka? Aiki ne kai gidan abinci. Wane gidan abinci? Yan doto. Yan doto na ina? Na Wasau. Bakin Gwamnan House. Bakin Gwamnan House? Laifin me kai aka kamo ka? Sata ne. Satan me? Wasu mun ka doka. A ina? Marere. Iyalan gidan wa? Na kwada. Iyalan gidan na kwada? To wanda ya sa ku je ku ɗauke su? A ba wanda ya samu. Da kai da wa kun kai aiki? Da ni ne da mutanen daji. Har mutum nawa suka zo? Sun kai su 20. Wa ya jagorance su? Ni ne jagorance su. Nawa an ka ce a baya yanzu? Wallahi ba a gaya ko nawa za a bada ba. Yanzu da kai da waye kuke wannan, kuka san da wannan abun a nan cikin Mabibi? Wallahi ni ba wani wanda na san muna yi da shi. Don wallahi wanga shine karo na farko wanda ne wanga abu. To da wa ya san cewa za a zo a ɗauke su ka gaya ma? Ya san da masani za a zo a ɗauke 'ya'yan gidan na kwada. Akwai Ahmad, akwai Hassan, akwai Abdulrahman, akwai Ahmad kuma. Ta ina kun ka biyo? Ni nan sun ka cimma. Ina sun ka cimma? Sha iskawa. Nan ka shigo da su? Bayan an ɗoka fa? Bayan an ɗoka ta nan mun ka hita. Tare da su? Tare da su. Sai da mun ka je can sun ka zo ni da mai mashin mun ka dawo. Daidai na kun kaɗa suka za ka bar mashin? Can tsaunukan nan na wajen 'yan doto. Can tsaunukan nan na wajen 'yan doto? Ai. To me yasa dalilin da yasa kuka ɗauki iyalin shi? To ni dai sun ce ma na hannun dama gwamna ne ai za a samu kuɗi gare. Wa ya ce ma haka? Shi Sani. Sani wanda yake Benin? Ai da shi da wannan wanda na ka baka labari. Shi boss? Shi boss ka ce asalin shi dan Mabibi ne ko? Asali ne dan Marere. Amma yana daji? Ai. Amma yana daji? Yana daji shi. Okay. Iyayen shi na nan cikin garin Mabibi? Ai suna nan. Okay. To yayi, to mun gode.